copy this tune, press 1. Hello baby. Hello baby. Baby ya kake? Lafiya lau, kefa? Lafiya lau baby. Okay. Baby daman na kiran ka ne in faɗa maka an biya ni albashi na da wannan wata. Oh, da gaske? Wallahi. Nawa suka biya ki kuma? 95,000 ake biya na daman duk wata. Oh, gaskiya to yayi kyau fa. Baby dama abin da yasa na kira ka na ce nawa zan tura maka a cikin kuɗin. Oh, kuɗin albashin naki? Mana nawa zan tura maka? Okay, 95,000 ne kika ce ko? 95,000 ne. Okay, to ki tura min 90,000 kawai. 90,000. Baby 90,000 ai ta maka kaɗan. Zan tura maka 94,000 ni kuma sai zan iya manejin 1,000 ya amfani da ita. Haka ne? Baby ai ina son ka. To ki turo min su. Ina son ka baby. Baby kana ina ne to? Ina tare da tsohuwar budurwata. Da Allah ki turo kuɗin ne yanzu ina jiran. To shikenan baby. Kana tare da tsohuwar budurwarka? Ko ba ta ku gaisa? Baby ai ka san ina son ka. To maza ki turo kuɗin nan saboda network. To shikenan. What is this? Jesus.